nuriya. Sai da Fatima masu mata muke baituka nuriya. Bani da kun zama sai na kuku da bayin jira. Baitocin yabo in zan yi raba ni da kirkira. Biro na tsaya su fada mana musa mi bara. Su su ba su fado sai dai aikurun ja da baya. Allahu ka sani wallahi la san Fatima. Gangaragar su ne ma ilahu kake mana rama. Na ji farin ciki ya dira to sai da yi sallama. Wanda uwar uwa matar Ali yaro ne ya zo daga raya. Salamu alaiki ya hajiya matar alhaidara. Salamu alaiki ya kairiya sirrin kudura. Salamu alaiki ya mamma yau bai ciki nake bara. Tuna da gadir kusawa gaban ku ina wata jinjina shamsiya. Sai da Fatima masu mata muke baituka nuriya. Ummun Zainaba girman ki wajen Allah yake. Dan halara ta nuna kowa ke ko shiru wake. Billahi azim mamar mu kure matsayi kike. In zan baitukan kana wani kulle ma yake yi sanaya. Musa Isa Kalilullah mai amursalai suke. Sadiq Usman har Umar sahabu anan suke. Ga wasu tabi'u na amsali nake. Saye da Fatima da Allah to ita ya take sabariya. Girma na batuli inna tana kura al'ajabi yake. Allah akbar mu za mu je dan soyayya muke. Rizikin mu mun kasa daukar godiya muke. Safinatin naga jirgin tsira muka hau ba ja da baya. Sai da Fatima masu mata muke baituka nuriya. To ita Fatima tsoka ta ce inda annabi. Wata tsoka ce ta daban jikin dan Abdul Mutallabi. Ta yi kama da shi ba da baiwa duk mai ladabi. Tambayi sayyada Aisha ainihin zatin sufar zakiya. Sufar daidai da daidai kuma irin na annabi. Sai tafiye ta ba garnawa ita da annabi. Hakuri tausayi yawancin kai kula ba sa zunubi. Maman shirfa muke magana ka taɓa karɓora ma alawiya. Sallar annabi sallar jami'i ake kula limamin ne annabi. Da su gada sun samu kan wuyan mara zunubi. Sai sun gama wasa sun tsago da wani kasita da biyayya. Sai da Fatima masu mata muke baituka nuriya. Lalata shugaba ke ba Bilal wata tambaya. Ina ka tsaya haka ana sallah ka ki ka tsaya. Aiki ne yau faɗi baya wajen nan tsaya. Na yi mata rainon yayi da Hassan da Husainiya a Banzakiya. Madalla madalla da hakan ya ce masa. Dan an samu hakan nan gaba ai hakan ya faɗa masa. Shi bai sa Hassan da Husaini ba wasu ke ce masa. Dan yawan hidima gare su yake yi ba gudu ba ja da baya. Ya al'amarin yake ne to zo da gaya maka. In ka so kusantar wani babba ina aka bincika. Shi ka cikin makusanci shi ne nuna maka. Sai karɓe ka hannu bibiyu wannan lamarin shi ne a hanya. Sai da Fatima masu mata muke baituka nuriya. Na zo bawa mai yawan rauni mai sabo nake. Wani yarda na yi wa Allah ma a musuluncin nake.
jiki na zan wanke to ina ruwan yake sai dai gun rabana tunda shi ne wani yau ina ta gidaya da zuwa gun rabana babu hanya ga wata an rufe amma an zana babban suna ni ko ina tafe lamun na gani da farko Muhammad ne aka rufe shi ma ya ki buduwa da nufin lallai na janna zo da zakiya so baba na Alhassan da Hussein Zainab bar so ayun ba ta guzuri na tabo tuta ta so labai kun shurafa gidan tsira na zo aka wanda ƙarya sai da Fatima masu matan nake bai daga nuriya ya ku shurafa ga sallama kun ku ina bara kaunar ku za ku ban na gyara mummunar kaddara ku yadda gani ku miƙa ni ga ummai na bara ummul mu'minina ina sarki sai da Fatima Zakiya da ku shira fauna zabara gaban ku da sallama da ku shira faudan shugaba ku bani gurin zama ya shira faudan Fatima ku bar na gorama ya shira faudan Alhassan a bani farin zuma na biyayya ya ku shira faudan Al-Hussein shahidan Karbala ya ku shira faudan Zainabul Kubra na Hamdala ya shira faudan Zainul Abidin na fitila ya shira faudan Bakir Ja'far masu hailala ko a hanya sai da Fatima masu matan nake bai daga nuriya ya shira faudan Musa Kazim mazanjiya ya shira faudan Ayyuri da na yi magiya ya shira faudan Muhammadu Jawar Gani Lafiya dan Sayyidi Ali Alhaji kada yi tutiya da hanya ku jani cikin kukun askari da samun kafar gudu cikin halara har mahadi ya sana haye tudu dan albarbar sayyada akila ya gun asadu ya karar kudu musulman na ambato karamar na abaya ne ku ya ahal bai